Fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Mega, Dodon Shaidanu, sai kuma Katangar Ƙarfe, sannan da akwai Ruwan Yaƙi na gaba kuma Karen Tsana. Ayya Mega mu je zuwa. Domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indiyan Hausa kamar dai yadda aka saba, kun sani cewa ba za ka same su a ko ina ba sai a cikin wannan group namu na BIP wanda nake muku tallansa a koda yaushe. Gaskiya idan ka san fina-finan Indiyan Hausa suna baka wahala, kana shan wuya kafin ka same su, ko kuma za su fita yau amma sai kai sati baka same su ba, to ga inda daga sun fita a yau kai ma a yau zaka same su, su fita a yanzu kai ma ka same su a yanzu. Kawai sai dai duk wanda kake so zaka saukar a wayarka. Kuma bugu da ƙari ba wai iya fina-finan kamfanin Mega ba, a'a duk wani kamfani da ka san yana fassara fina-finan Indian Hausa, to muddin ka biya kuɗin ka aka saka ka a cikin wannan group din fina-finan Indian Hausa, sai dai ka dinga zabar duk wanda ya maka. Duk wani kamfani da nake muku magana kamar su Algaita, Sultan Yusuf Zamani, Mega, Dillo, Fikir, Al Hussein da ma dai sauran kamfanonin da suke fassara fina-finan Indian Hausa baki ɗaya. To muddin ka zo ka biya 'yan kuɗin ka ne kuma zan sanya ka a cikin wannan group na BIP wanda zaka dinga sufurbuɗe fina-finan Indian Hausa daga kowanne kamfani. A ran da aka saki fina-finai kai ma ranar zaka same su a ciki. Sa'annan kuma duk fina-finan da suka fita a baya ma baka same su ba, na da na yanzu da ake gyarawa a ita postin nasu kara sai kai ka same su, kawai nesa ta zo kusa malam. Ɗauki number nan ka mun magana bisa WhatsApp ko Telegram, ce ne dan koke ina son shiga tsarin nan, ni kuma zan karɓi 'yan kuɗin ka sannan in an taya ka a ciki. Babu wayo babu yaudara, wannan magana ce sashishiya kuma ingantacciya daga ni na ku dan kokiya. Lalle idan ka san fina-finan Indian suna baka wahala, Bidmed YouTube ba a samun su yanzu, dole sai dai a cikin wannan group namu na BIP. Ga number nan kawai su burbuɗe san kamar magana akan WhatsApp.